faƙala abu qatada sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ai naji manzon Allah yana cewa man kazaba alayya wanda ya kirkira mun ƙarya falyusahhil ya sauƙaƙa lijambihi ga kuibinsa marja'an makwanci minan nar daga wuta, ya nema wa kuibinsa makwanci a cikin wuta wanda ya kirkira mun ƙarya ya ce na ce ban ce ba ko ban ce ba ya ce na ce. wa ja'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu zalika lokacin da manzon Allah yake faɗa haka wa yamsahu al-arab bi yadihi yana shafa ƙasa da hannunsa yana duk wanda ya min ƙarya ya nemi ko ya sauƙaƙa wa kansa makwanci mashingidi a cikin wuta. wannan hadisi duk da wannan lafazi bai inganta ba, akwai wanda ya zo ta hanyar sahabbai guda 70 man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. wannan hadisai sahabi 70 suka rawaito shi, hadisi ne mutawatiri. kisa ɗazu da shekaran jiya tun jiya ake taimun waya cewa wai wata mata ko wani mutum ne ya yi mafarki wai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wai ka ɗauko alƙur'ani, ba na alƙur'ani nan magani, wai ka ɗauko alƙur'ani, in ka ɗauko alƙur'ani, in ka ɗauko alƙur'ani sai ka buɗe baƙara shikenan za ka ga gashi. wani na buɗa duka shafukan baƙara ɗin nan, na buɗa ni ban ga gashin ba, kuma dama ni na san ƙarya ne tun kafin na buɗe. ka san baka yadda da abu ba, wato Ali and the Angel ake yi. lokacin da muke zuwa Madabo gidan babban malami na Madabo ana ce mana za mu ga taguwar manzon Allah ta wuce, to ni na sha zuwa tun muna yara in leƙa ni dai wallahi ban taɓa ganin taguwar nan ba, ban taɓa gani ba, amma mutane suna ta cewa sun gani, to dan ka ce ni ba ni da rabo. ni ma sai na ce na gani kawai aka tafi haka, amma Allah ta neman, to Allah sa ko na aboki na Gambo, shi da ma dan rigima ne tun muna yara, sai izo gefe ya ce min gaskiya fa ni ban ga tagon da mace, wallahi ni ma ban ganta, ya ce wallahi duk aka bi ragowar ma irin mu ne, duk ƙarya ne ba wata taguwa. to irin wannan ne, wai sai wani da ya bugo min daga Gombe sai ce wai matarsa ta ce wai ita wai ta ga gashin, shi kuma da ya zo ya ɗauki alkur'ani ya ta duba bai gani, wata ce masa wai ai shi ba zai gani ba saboda bai yadda ba. shi kuma ne ya bugo min ɗazu ya ce ya zo ya tare da matarsa ta aje masa ruwa, sai ce na me, sai ta ce wai ta buɗe ƙur'ani ta ga gashi ta ɗauko gashin ta sa a cikin ruwan shi ne ta aje masa ya zo ya sha. wannan magana kaga ƙarya ce, na ba da amsa ta fuskoki guda 10, na yi rubutu a jikin Facebook, na ba da fuskoki guda 10 da ke nuna wannan labarin ƙarya ne. na farko wannan hadisin da ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, a kansa na gina. sai na ce to na farko wannan ma ba irin magana annabi bace, me ya da gashi da Qur'ani, wannan magana Allah ce. sannan na ce shi kuma gashin nan ma na dabba ne ko na mutum, idan na mutum ne na kane ko na hammata ko na gemu ko na gashin baki ko na gaba, gashin na waye. sannan duk da kaga gashi a duniya in dai ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bane, to ko najasa ne ko kazanta, to ya zaka sa shi a cikin alqur'ani? sannan kuma an ce za a ga gashi a cikin alqur'ani, ko ba ya magana ko aka ce a dau gashin a aje qur'anin, kaga ashe gashin ne makasudi ba qur'anin ba. kaga shaidanu suna iya zuwa su aje wannan gashin domin su halaka mutane. sannan na ce ina wanda ya mafarkin, ina wanda ya gwada, ko an gwada ma yayi ma ba dole ba zai zama gaskiya ba. to da wannan ba ma shari'a ba ce. sannan manzon Allah baya ba da saƙon addini ta hannun wani, ya gama bayanin addini.
ba wani ƙarin abin da annabi zai zo mana da shi cewa aje a yi kaza. Kun san an taɓa samun wata yarinya a Nijar, an taɓa samun wata yarinya ita ma a Bauchi, kullum sai ga abin ya fi shafan mata. An samu wata ma a Zaria waccan ta ce wai ita ta mafarki annabi ya ce ita yarsa ce. Muka ce to Fatima ko Zainab ko Ruqayya ko Ummu Kulsum. Idan Fatima ce dai mata Sayyidina Ali ce, idan Ruqayya ce mata Usman ce, idan Ummu Kulsum ce mata Usman ce, idan kuma Zainab ce matar Abul As ibn Rabi'i ce, to waje ce daga ciki? Ko ko ta ta annabi bayan hudun nan? Sannan ke ga ubanki ga uwarki kuma kin ce ke annabi ce, to ya kai kika zama ya annabi ga ubanki ga uwarki? Su wannan ubanki da uwan naki ya sunan su? Sannan kuma ke a Nijar, annabi ko bai zo Nijar ya yi aure ba. Irin wannan shirman duk sanda bala'i ya zo dama ko za su fassara shi da surkulle, ai ta kawo surkulle. Kamar yanzu a Iran na gani, a Iraki kai an ɗauko rigar wani babban limamin shi'a ana ta jikawa ana sha wai maganin corona. Al Jazeera suka nuna an ɗauko babban rigarsa an ba asibiti ana ta shashafa mutane, sannan ɗauko ana sa ta a daro ana ba mutane cewa maganin corona. Kaga wani ya buɗe business, shi dama an cuta ta zo wani business ne na samun kuɗi. Su ma masu kangama abin fiye da kima duk business ne, za su karɓi kuɗaɗe daga hannun abin ɗin lafiya na duniya. In ka ce kana da shi sai a ta turo ma kuɗi. Yasa kowa yake so a ce akwai a jiharsa ko a ƙasarsa saboda irin kuɗin da zai ba san ko musifa ba ce. Duk abin da babu shi kakka ce akwai shi. Duk abin da bai zo maka ba kai addu'a Allah ya takaita shi a inda ya faru kuma Allah ya kashe abin. In sabo ne mun tuba Allah ya yafe mana. Kama ba yadda za ka yi, in an ce ga yadda za a yi ya za ka yi, in ba kai wani bala'i ya faru sai a ce kai ka jawo. To kun ga dai babu da yanzu gashi mun buɗe suratul baqara daga farko har ƙarshe ba mu ga gashi ba ko yawa dama babu. Ka lalewa kai ma tun safe ko ai ba za ka gani ba saboda kai ahlus sunna ne. Kana da aqida da abin shi ne ba za ka gani ba. Yanzu da muna yara za ka ji ana cewa ko ta aljanna yan madabo. Yanzu tun da kitabun tauhidi ya tsaya ina take? Ina mai kilago? Ina mai kilago? Ina fatalwa? Fatuloyi ina suke? Waɗannan abubuwan za ka ga yanzu duk sun tafi. Gina maka ake a tunaninka akwai, sai ka gamsu, sai ka ginu a aƙida a haka, sai ka yi ta tafiya. Babul qazfi, babin jifa ko? Kun ga wannan ya nuna mana cewa ya kamata mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. A ɗazu na ga abin tausayi, limamin harami yana sallah, mamunsa ba su fi mutum 10 ba, yana ta shirga kuka cewa girman haramin nan da yawan al'ummar da suke sallah gurin an waye gari kawai sai masu aikin shara. Haka na aka nuna Madina malam, abin tausayi. Limamin kawai su wasu manyan limaman ne kadai a bayansa ba su fi mutum 10 ba. Su dama abu ne guda uku, akwai malamai, akwai shugabanni, akwai ma'aikatan lafiya. In wannan harkar ta fito, waɗanda aka fi sauraron maganansu aka fi aiki da ita su ne jami'an lafiya. Tunda kai magana ba babinka ba ne, ba kitabu wasu suna ba ne balle ka ce ga yadda abin yake. Sai dai ka ba da taujihi in musifa ta faɗo a musulunci ga yadda ake. Amma kuma yadda ake yaƙi da virus wannan abu ne da ya shafi likitoci. Dole a ba su damar su ma su taka rawa, kasuwar su ta zo yanzu kaga 'yan kwallo duk an yi watsi da su, mawaka an yi watsi da su, wanda suke cin kasuwa yanzu daga malamai da suke bayanin ga yadda za a yi a musulunci sai likitoci da suke maganan ga yadda za a yi a likitance. To mutum ya karɓi addu'o'i da zikirori daga hannun malamai, sannan ya karɓi hanyoyin da ake bi na asbab na kariya daga kuma jami'an lafiya, sai ka haɗa abu biyu, kai zikiri, kai addu'a, kai istighfari, kai salatin annabi, kai hailala, kai azkaru sabahi wal masa, kai addu'o'i, kai ta'awizi, ka karba daga hannun malamai. Na biyu kuma me ya kamata to a yi? An ce mu dinga wanke hannu, alhamdulillah muna yi, sai dai mu ƙara.
dama mu da mun farka annabi ya ce mu wanke hannu, lokacin jama'a bu san hikima yin haka ba. Annabi ya ce baka sayar da hannunka ya kwana ba, yau ga hikima ta zo ta ce har da ranar wanke hannu ta duniya. Kaga ashe wanke hannun da muke yi yana da kyau mu ƙara. Azahar mu wanke hannu, la'asar, magariba, isha, duk sallolin nan in za ka sake alwala za ka wanke hannunka so uku, so 6 ma, tunda da farko za ka wanke so 3, in ka zo za ka sake wanke shi gaba ɗaya ma so 3, kusan so 6 muke wanke hannu, 3 so 12, haka muke wanke hannunmu a wannan. To mu ƙara da wanke hannu da sabulu. Kawai dai abin da muke roƙon Allah, kada Allah ya kawo mana ranar da za a ce ba sallah juma'a ba sallah jami. Wannan shine babban tashi hankalin da za mu shiga. A ce musifa ta kai mu daina wannan karatun, mu daina zuwa muna haɗuwa muna gaisa, mutum ya ce assalamu alaikum kana haka wa alaikum assalam wa rahmatullah. A daina musafaha, a ce an daina sallar jam'i saboda kada mai corona virus shigo. Mu ko muna fata, muna roƙon Allah ma abin ba zai yi kai yadda ake abin, Allah zai dakatar da abin. Dama dai firgita ma Allah yake so yayi, kuma mun firgita. Annabi ya ce ba a halakar da al'umma baki ɗaya. Ya roƙi Allah cewa kada Allah ya kawo wani bala'in da zai halakar da al'ummarsa baki ɗaya da aka yi wa adawa da samuda, amma za a kawo abin da zai zama wa'azi, ya zama izina, ya zama jan kunne. Yanzu kaga waɗanda ba san Allah ba, wanda ma ba su yarda da shi ba, sun yi saduda, sun yi nadama. Ƙasashen da suke jin suna da ƙarfi yau an waye gari ɗan virus ɗan ƙanƙani ya hana su sakat. Kowa suna ta cewa a koma ga Allah, wannan abin sai dai a koma sama. An ce shugaban Jamus ya ce a koma sama, a roƙi mai sama. Ya ga abin ya fi ƙarfin dabara da wayo, kullum gawawaki ake ta kawowa. Kaga kuma masu kururu ta cewa a rage yawan mutanen duniya, to me na ku kuma tunda ana ragewa, ko ba ku kuke so a rage ba? Dama mu kuke so a rage? Yanzu da talauci zai kori 'yan Afirka gaba ɗaya su shiga Turai, a hana su shiga. Yau kuma ga turawa corona virus ta koro su kuma a hana su shigowa Afirka. Kaga an rama. Allah kenan. Saboda haka mu musulmi damuwanmu ɗaya kawai shine yadda abubuwa za su tsaya na rayuwa, amma mutuwa mu ba damuwa bace a gurinmu. In ta zo annabi ya ce shahada ce, in ba ta zo ba wani ma dalilin zai zo ba wannan ba ma a mutu. Kuma wata musifar ta kan mantar da wata musifar. Saboda haka mu ta addu'a akan Allah yayi, ko mu bi tsarin da ake gaya mana a ilmance, wanda zai taimaka mana wajen shawo kan wannan cuta. Allah ka mana ƙarshen ta. Wassalamu alaikum.